mata da samari kar mu bi maza maninga mu yi soyayya don Allah ba don kudi ake ba. Matan zamanin ga in ba kuɗi kake ba su san ba ku soyayya. Kin samu mai san ki damke shi da soyayya, amma dai sai ku gane in kun samu mai son ku ko ba ku da ko sisi za ku mori soyayya. Wanda shi yake son ki ko baye ba ki ko sisi ki sa shi a zuciya. Kin ga mai son ki sai ki je ki auren ki karki yadda ki zauna tamkar wanda yake jiya. Matan na da laifi ko in ce rashin kunya, kaga ta kira ka bebi kuɗi nake so. Gare ku ko samare in dai har kuna son su ku je gurin iyayensu ku nuna gaskiyar ku. Sauran auren na zamani ƙarya take kashe shi ku nuna gaskiyar ku. Tsaya akan kafa ɗaya ba wanda za ya kushe ku. Allah ka shirye mu mazan mu har da matan gomi mu muke yi. Allah ta bara mai iko mu san yana ganin mu. Mu bi maza maninga mu je mu cuci kanmu, kuma muna ta lissafi mun ba ta lokacin mu. Kar mu bi madoniyar ga akwai ranar hisabi. Akwai wata diya ne ina son ta da aure, na tara arziki na ta so ta hallaka ni. Allah ubangiji mai iko ya sa na gane, ina yo maganar aure kullum tana kwana ne. She domin kuɗi na take suna na gane, ku daina yin hakan yan mata kuskure ne. Za ka so mutum so shi domin Allah ne, na san ku gane. Mai aure ku zauna ku samu farin ciki ne, ku zauna ku tare sanda cewa aure ai shi farin ciki ne. Wanda za yi zo gunki ya baki yan kuɗi shi ne, gobe zai kira ki da ce ki zo guri shi. Tunan sai ki gane wannan bayi san ki, wanda shi yake san ki da gaske za shi aure ki. Za shi ne mai izini a gure iyayenki don shi samu auren ki. Haki bi magayun nan wannan na zamanin su fa za su cuce ki. In su ce anobe ni fa za ni aure ki. In san uba ga yayanki zai share kukanki, ƙarshe ya zo ya cuce ki. Allah samu dai gane.